Gwamnatin Kano ta ɗauki ƙarin ma'aikata masu share tituna domin tsaftace muhalli. Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki ƙarin masu share tituna domin samar da tsaftace muhalli a faɗin jihar. Kwamishinan muhalli na jihar Kano Dr. Kabiru Getso ya sanar da haka bayan ya jagoranci kwamitin jihar na masu lura da yadda ake gudanar da shirin tsaftace muhalli da ake yi duk ƙarshen wata. Ya ce za a tura sabbin wanda aka ɗauka titin BUK, Kabuga da na Gundi, Gandun Albasa da Zoo Road, Aminu Kano Road, Court Road da Maiduguri Road da sauransu. Kwamishinan ya ƙara da cewa kwamitin nasu ya ji daɗin yadda ake tsaftace wuraren da suke ziyarta, ya kuma yaba da al'umma da suke bada haɗin kai a duk ranar muhalli da ake warewa. Kwamishinan, wanda shine shugaban kwamitin kula da tsaftace muhalli, ya gargaɗi al'umma kan cewar su daina zubar da shara akan tituna. Nan ne muke kawo ƙarshen wannan labari. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan shafi namu, muna so ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna mana ƙararrawa ta yadda za mu riƙa sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.